aiki. Tsaya ku ji labarin Hajiya ba ta da adalci. Tsaya ku ji labarin Hajiya ba ta da imani. Aisha yar aiki. Aisha yar aiki. Wahala ta dame ni. Wahala ta dame ni. Na rasa wa zai dube ni. Naka ce a nemo min aiki wallahi ko da reno ne. Ya fi na je yawo bariki ba shi da alkhairi. Ya fi na je yawo bariki ba shi da alkhairi. Tsaya ku ji labari. Tsaya ku ji labari. Aisha ce yar aiki. Hajiya ta ba ta da imani. Hajiya ta ba ta da adalci. Tsaya ku ji labarin Aisha yar aiki. Tsaya ku ji labarin Aisha yar aiki. Ni ba na reni kuma ni ba na son mai reni kuma na ce a nemo min aiki. To yaya kenan? Yaya muka kaya? Tsaya ku ji labari. Tsaya ku ji labarin Aisha yar aiki. Ga kafata mai ciwo. Tafiya da ingis dama can an harbe ni. Sanda ne gata na sai na dogara da zan miƙe kuma na ce ni zan yi aiki. Gashi ni ban warke ba. Gashi ni ban warke ba kuma na ce ni zan yi aiki. An nemo min aiki. Kofan famfo ba nisa. Hajiyan nan na lura mijinta mijin hoti ho ne. Ni ba na reni kuma ni ba na son mai reni ga 'ya'yansu da ba kunya. Aisha yar aiki. Aisha yar aiki. An samo aiki daga reno har ma na zarce aiki na gida duka duk ni ce. Aisha yar aiki. Aisha yar aiki. Ga kafata mai ciwo. Hajiyan nan ba ta da imani. Hajiyan nan ba ta da adalci. To yaya kenan? Yaya muka kaya? Tsaya ku ji labari. Tsaya ku ji labarin Aisha yar aiki. Ni ce shara sama har kasa duk sai na share. Sannan ne mofin. Kasantan ban ɗaki duka kullum sai na wanke. Ga yaran kashi furit kullum ba sauki kuma ni ce dai zan yi floshin. Ga aikin girki. Ga renon yara. Ga wankan yara duka aiki sai dai ni zan yi. Hajiyan nan ba ta da imani. Hajiyan nan ba ta da adalci. Ba ta da adalci. Ba ta da adalci. Ko yaya da ka zauna don hutu ba ta bari na kam. Hajiyan nan ba ta da adalci. Ba ta da adalci. In ka gana huta cikin dare ne dai ya tsala. In ka gana huta cikin dare ne dai ya tsala. Aisha yar aiki. Aisha yar aiki. Wata rana na tashi da safe ne wankin ban ɗaki. Har na yo mofi. Ga kamshi na tashi. Juyuwa na kenan santsi ya ka kwashe ni. Na faɗi kiran a cikin baho. Sandana har ma ta ka karye. Hakan dai da ka tashi da ƙadde na dogara na miƙe. Aisha yar aiki. Aisha yar aiki. Bayan na gama aiki hajiyan nan sai ta kalle ni wulaƙai kai ta kalle ni tallan reni dai ba tsari. Tallan reni dai ba tsari. Daga nan dai ni na bar aikin na ce ni har abada ni kam. Ba ni ba aikin hajiyoyi har abada ni kam. Har abada ni kam hajiya dai ba ta da imani. Ba ta da imani.